jíjọ mi o, ẹ má jíjọ mi o, ẹ má jíjọ mi. Ina gaban rediyon nan batir ne mu. Yaron nan kuma ina ne iska baya ma ɗakin shi. Rin duba shi ta wajen nan. Iska! Haba ka san. Iskancin nesa. Wow, gudun ma me kake ne? Baba ka san me kawai? Abin farin ciki ne faru. Kai ne kullum bukatun ka, damuwanka, abin kukan ka zo karshe. Na zo zan gama akan Babu Buhari ya shin zaka mare ni baba? Babu Buhari ya dawo yanzu aka ana da gingar ana ta taro ana ta murna cikin gari. Babanmu. Ki. Babu Buhari. Babu Buhari da kai ce maka Allah. Babu Buhari da dawo. Baba, Saboda kai baka da kuɗi. Shugabanmu, ubanmu, kai rabonka da kaga na rinta na yi ido nan su yi bacci. Tun da aka ce Babu Buhari na gado a cikin. London ko Amerika? To tun da je gurin ba rinta ba. Kullu akan buzu nake kwana. Inda na ga rana haka na ga dare. Addu'a nake mai koda yaushe Allah ya bashi lafiya yau ya dawo. Baba tun kullum baka bacci akan Babu Buhari. Bacci har yau ne zan yi bacci cikin ni'ima. To baba abu ya kuri baba. Baba ji ma kana gani da ƙyar in ta ke san asuwa baba. Ƙarya nawa? Baba ƙarya baba.